Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu a wannan channel mai albarka da kuke bibiyan mu. Muna kawo muku shirye-shirye, mun yi shirye-shirye da dama akan yadda ake samun kuɗi. Akwai wanda muka yi na FICOCA, akwai wanda muka yi na CPA Elite. To yau mun kawo muku shirin yadda zaka hada link ɗinka na CPA Elite da a cikin FICOCA domin ka samu kuɗi mai yawa a cikin shi tare da aiki, ba tare da mun cika ku da surutu ba. Duk wanda bai kalli shirin mu na baya ba, yadda abin zai kasance, to zaka iya zuwa cikin channel ɗin mu ka yi bincike. Zaka ga bidiyon da muka yi na yadda zaka yi rijistar CPA Elite da yadda aikin shi yake, da kuma na FICOCA. Akan FICOCA ma mun yi bidiyo sun kai guda 12, yadda ake da komai da komai, tun daga kan rijista har cire kuɗi har yadda zaka yi ayyuka kala-kala. Dai mun yi bidiyo a wajen guda 12 a kai. To duk wanda yake da bukata zai iya zuwa domin ya kalli wa'annan bidiyoyin, san cikakken ƙarin bayani akan yadda yake, tunda yanzu ba wai lokacin bata muke da shi ba. Sannan kuma akwai wanda muka yi na yadda zaka buɗe CPA Elite account ka yi aiki ka samu kuɗi, muka saka 100. To mun yi yadda dai zaka iya samu manuwali. To yau kuma wannan za mu haɗa ne wanda insha Allah zai bada abin da ake so, za a samu biyan bukata sosai. Da farko dai za mu shiga cikin wannan ɗin CPA Elite ɗin mu. Kamar yadda kuke gani, duk wanda ya shiga ya san bayanin, ya kalli wancan ya san yadda yake. To gashi nan dai wannan shine bari na shiga. Kafin mu fara bidiyon, muna roƙon cewa duk wanda ya kasance yau shine farkon zuwan shi wannan channel, ya danna mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu. Sannan kuma a yi mana like ɗin wannan bidiyo domin kasancewa a ya zamana kuna tare da mu. Kuma yadda kuka samu wannan bidiyon, kowa ma a ce ya samu, idan ta hanyar yin like ne da ko ya dawa mutane za a samu wannan. Duk wanda ma bari iya da ba, yana da kyau ya taimaka ya yi like na wannan bidiyon domin mutane da dama su gani, saboda baka san wanda zaka taimaka wajen samun abin da zai ringa karfafa kanshi asiri ba. Kuma wannan in Allah ya da hanya ne wanda na yi muku, kowa zai fahimta ba tare da suka kula surutu ba, saboda ban to so bidiyo ya tsaye yadda zaka yi rijista da ƙarin bayani akan wannan. Dai yana bidiyo na farko da muka yi na CPA Elite, za mu saka muku shi a ƙarshen wannan bidiyon, za ku ga ya fito. Sannan kuma za ku ga duk wani abu yadda yake akan shi. To yanzu dai za mu yi sign off ne, kamar yadda muka zo sign off din ma ba sai mu tsaya bayani, mun yi bayanin yadda zaka yi rijista da komai a ɗayan bidiyon namu na farko. To yanzu dai wannan shi ne, kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine fuskar CPA Elite idan ya bude. To yanzu ni wannan zan yi ne kamar yadda muku bayani, zan gwada sawa a me yake da suna a FICOCA domin na samu mutanen da za su yi register na samu kuɗi. To yanzu nan wajen kamar yadda kuke gani, gashi nan an sa countries a nan wajen, gashi countries. To bari na zaba, tunda wannan ana so samu ka kowanne dai kai duk ɗaya ne. To amma kuma yadda zan ji daɗin yin abun aiki da shi, bari na gwada saka United States. Za su bani wanda za a yi a United States, gashi nan kamar yadda kuke gani ga United States sun so mun da shi. To anan, to yadda na samu United States din nan, gashi nan kun ga ya fito mun da waɗanda za a yi a United States. Gashi nan aiki kala-kala yanzu a nan wajen. Kun ga misali yanzu nan sai na zo nan wajen, ga create a nan wajen zan taɓa. Sai na zo tun da dama na kuɗi ɗin LinkedIn, sai na Facebook ɗin shi, sai na creating short. To yanzu a nan wajen zan saka na zan saka mai title yadda zan gane. Wannan kawai title ba wai sai ba wani abu bane, duk wanda idan ka zo misali za ka ɗauka za ka gane. To yanzu zan ce mai garko na saka mai wanda ni zan gane. Shi nan kamar yadda kuke gani, kawai duk wanda ma ka saka ba wai lallai sai wani specific one ba, kawai zan danna set yanzu. Misali yanzu gashi nan na yi set ɗin shi, to zan sai na yi copy ɗin link ɗin da suka bani. Gashi nan sun na yi copy ɗin shi, to sai na dawo nan, sai na zo na shiga cikin FICOCA ɗina. Ina shiga cikin FICOCA kamar yadda kuke gani, ga cikin FICOCA. To sai na zo, kun ga yanzu ina da kuɗi dala ɗaya da wani abu a cikin FICOCA ɗina. To zan yi haka, idan na zo nan zan yi switch to employer.
yawa kun ga kaman nan wajin yanzu na danna na last week din shi zuwa employer kenan yanzu zan zan shiga post a job misali kenan yanzu nan post a job nan zo nan gashi nan suka ce min na zaba international amma wannan optional ne zan zaba international ne ko na zabi wani kasa ne tunda aiki na na United States ne ga USA a nan USA and Western zan zabe shi sai na zo nan wajen suka ce min na zabi kasashen daban da su zan zaba duka tun da iya United States a can suka ce min suna bukata zan danna apply and go to the next to yanzu da na zo nan wajen aiki na sign off ne kawai zan danna sign off sai na zo kasa can kasa sai na saka simple sign off sai kawai na danna go apply and go to the next to nan suka ce job title a can na kwafo job title din gashi nan install VPN for Android yanzu nan zan ce approve din da a aikin da nake so na yi kawai zan ce nan open new browser win open new gashi nan open new tab zan ce open new tab on your browser sai nan na ce go to zan zo nan wajen zan dan ba da gap misali kenan gashi nan go to sai na zo nan wajen akwai address din da na kwafo na bit.ly zan zo nan wajen gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan kun gani go to ga address din sai na danna number 3 misali zan ce register and install the app gashi nan register and install the app sai kawai na zo nan wajen na ce irin this job is only for android users tunda idan ba ku manta ba a can sun ce masu android ne kawai suka bada aikin sai na ce this job is for android users only kun gani to yanzu misali nan na ƙarshen sai na saka tunda sun ce kar a using VPN sai na ce don't use VPN/proxy sai na zan iya barin shi haka sai na zo nan wajen gashi nan wannan optional ne suka ce ka rubuta value variable value misali to tunda shi wannan ne zan bashi anan nan wajen suka ce wannan additional note sai na ce kawai misali kawai ba lallai bane wannan shi ma option ne sai kawai na ce work honestly kawai na bashi na bar musu shi haka nan wajen suka ce proof to kun ga a can ba su bani wani application da zan saka ba ko wani misali da zan gane kalan application din to amma kuma wannan kawai you have to be very smart kun gani yanzu abin da suka bani a nan wajen ba su bani wani wannan bayanan kulura nan wajen gashi nan kun gani kawai wani ne ba su bani fuskan application din ba wasu yawanci suna bayarwa to tunda ba su bani ba kun ga kawai zan dan yi fuska ne sai na zo nan wajen kawai sai na danna approve din da nake bukata kawai sai na zo nan sai na ce yanzu take a screenshot of the app before installing to nan wajen wani kalan proof ne wannan kenan sai na ce screenshot proof sai wannan sai na ce misali a screenshot of inside the app kawai yanzu misali wannan sai wani proof ne wannan shi ma screenshot proof ne kawai sai na bar waɗannan haka zaka iya dan nemo wani proof wanda zaka iya irin ganewa okay yanzu na manta a nan wajen zan iya zuwa nan wajen zan ƙara abu ɗaya a nan wajen tunda sun ce ka yi aiki da shi sai na ce use the app for 1 minute ko irin for 5 minutes haka a misali for 5 minutes to kun ga zan bar shi haka
sai na ce nan wajen na ce work honestly I will provide bari na ce I will provide more jobs I will provide more jobs kun gani yanzu misali idan aka yi wannan da kyau ina ji dadi ai zan ƙara kawo wasu kuma kowa zai samu misali yanzu zan zo nan wajen to wayannan duk ba dole bane sai ka yi shi zaka danna next to anan a next din kun ga wani level ne starter na suite din nan ku bar shi a haka kawai misali nan wajen ma'aikatan da kake nema misali to ni bari na saka ina neman mutum 10 ina neman mutum 10 sai na zo nan wajen nan wajen max force worker ban wani fahimci wannan ba kawai bari na bar shi haka yanzu nan wajen suka ce worker will end sai na saka $0.1 sai suka ce require screenshot kun gani sun bar shi a 2 kawai bari na bar shi a 2 dina whole job for sai na ce 2 minutes misali post compared after approve kawai wannan ka bar shi haka misali kun ga nan sun ce hakan ma ana neman ga kuɗin da ake nema kuma kuɗina na ciki bai kai ba ana neman 1.7 kenan har da wani ɗan wannan ɗinsu yawwa kun ga yanzu wannan na riga na gama komai ga shi abin da kuɗin da zan biya sai kawai na danna apply and go to the next to kun ga please validate skill ok akwai inda ban yi ba oce kun ga nan wajen sun ce minimum of workers din da suke dauka guda 25 ne minimum at least kenan to ni kuma kudi na bai kai yadda zan iya daukan mutum 25 ba amma kuma wannan yanzu kana gama wannan step din shikenan kawai dama tunda damun a fahimta ne insha Allah ni kwana biyun nan I am too busy ne gaskiya amma idan na dan samu kuma kati na baya hawa kan irin wannan abun katin ATM da zan iya turawa da kati in ya so sai na zo na yi komai yadda yake sannan in Allah ya da za a iya fahimta to insha Allah dai wannan shine abin da zai kasance to idan na bar shi haka to kowa idan ya zo zai fahimci yadda yake idan kuma kuɗi na ya kai yadda zan yi in na zo insha Allah zan ƙara yin bidiyo a kan yadda abin zai yake kuma za a fahimta insha Allah idan na zo dai kawai lokacin da na ga kuɗi na ya kai yadda zan yi da na ɗan yi aiki na kai kamar $5 ka zan converting ɗin shi zuwa nan zan sake yin wani bidiyo yadda kawai zai zama na kawai ƙarshe ne yadda za ka yi amma kuma na san Allah ya da a hakan ma mutane da dama sun fahimta wanda zai yi aiki insha Allah zai yi to kuma anan zan tsaya a wannan bidiyon amma ina roƙo cewa idan wannan bidiyo ya burge ku ku danna mana like sannan kuma ku yi kun ga dai dama na so zan yi aikin amma kuma rashin kuɗin bai bar ni ba gaskiya to da a ce ya bar ni kawai da shi kenan zan yi to kun ga ni sun ce lallai kuɗin ba zai kai ba dole sai na ɗebi mutum 25 kuma sai at least kuɗin ya kai kamar 0.24 kun ga kuɗin yana da yawa kenan to wannan dai kawai shine zai kasance ƙarshen wannan bidiyon namu sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba domin ganin yadda abin zai kasance muna godiya da kasancewa da mu sannan kuma muna roƙo dai har walau duk wanda bai mana subscribe ba a da ya daure yau ya danna mana subscribing domin samun bidiyoyinmu a kowane lokaci sannan kuma wannan su ne bidiyoyi da na ce zan faɗa idan ku kalli wannan wanda yake hannun daman ku za ku ga shine na Peacockers na wannan yadda za ku ga yadda za ku yi rijistan Peacockers da yadda za ku yi aiki playlist ne wannan kuma na hannun dama shine na wannan gashi nan za ku ga rubuta yadda za ka yi rijistan CPA League to za ka shiga ka ga yadda za ka yi rijistan CPA League ɗin tun daga farko zuwa ƙarshe yadda za ka yi ka ɗan posta aikinka mutane su gani
har su shiga su wannan shirye kuma muna godiya da kasancewa da ku a wannan channel din da kuke yi. Sannan kuma duk wanda yake son ya bibiye mu a Facebook, akwai link, akwai wannan page mu na Facebook, kai ka shiga ka rubuta Umar Talk TV, insha Allah za ka ga ya fito da irin logon mu na wannan din na kan YouTube din nan, ko kuma a Telegram kai searching Umar Talk TV. Akwai link ma a ƙasa wanda muke spana na group din mu ne, wannan group ne dai, to akwai channel din mu ma, idan kana bukata zaka iya yi mun magana sai na turo link din, ko kuma zan saka shi ma da link din shi a ƙasan wannan, ya zama na akwai na group, akwai na link. Wannan group din ko da mutum yana da neman ƙarin bayani sai ya shiga yi mun magana a cikin Telegram a group din, ko kuma shi kuma wannan din channel din dama wanda zaka ringa samun shirye-shiryen mu ne wanda muke yi a kowane lokaci, muka yi muna sakawa a can, muna godiya da kasancewa da mu da kuke, sai mun sake haduwa da ku a wani video na gaba.